Assalamu alaikum ya jama'ar kasan nan baki daya, musamman ma mata iyayenmu. A duk irin yanayin da muke ciki, muna buƙatar shugaba wanda zai tsaya mana ya samar mana da ci gaba da abubuwan more rayuwa. Al'ummar ƙasa ta Najeriya ga shahararriya, jajirtacciya, mahaƙurciya, mawadaciya, kuma gogeggiyar 'yar siyasa ta sake yunƙurowa don samar mana da ci gaba. Wannan ba wata bace illa Honorable Maryam Haruna, mai neman takarar kujerar National Women Leader a jam'iyyar mu mai albarka wato APC. Honorable Maryam Haruna, uwar marayu, uwar masu uba da uwa, mai ilimi da hangen nesa, wacce ta rike makamai da dama, ciki kuwa har da State Women Leader, inda ta yi ayyuka da dama wa al'umma. Ina mata iyayenmu, ku fita ku bada goyon bayan ku ga Honorable Maryam Haruna domin samun ci gaba a duk harkokinku. Domin kuwa ita ce wacce za ta share kukanku. Yabon gwana ya zama dole. Honorable Maryam Haruna ko APC National Women Leader insha Allah. Wannan sako ne daga MC Dan Yaraba.